Arewa wanted. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da Allah kai ne Mustapha EFCC? Ni ne me faru? Yawa, Allah kaɗai ya san wahalar da na sha. Wahala kuma. Dama abokinka Abubakar shine bani miliyan 2 da kake bin shi in kawo ma. Miliyan 2? Ka bari zan mazo. Allah. Miliyan 2 ne anan? Kware. Da wani ka aje mu da wani ka aje bari shiga sa dogon don Allah. Ka jira ne zai fito. Da Allah ka jira ne fa. Bari sa dogon don zo mu je abin nan. Kai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me shago ya gari ya aiki? Lafiya lau. Ya gari? Lafiya lau. Ina so a bani fik. Guda nawa kake so? Dukkan kalan madaran da kake da shi bani su. Fik milk ɗin guda biyu ya isa kaman. Sai akwai super pack? Akwai. Ban guda ɗaya ta isa. Sai ka bani biredin nan. Na saman nan karamin nan. Buga mun nawa? Duka kuɗin ka 2000 kenan. 2000 ne? Shikenan haɗa kayan da ka sa su a leda. Ka bayar da kai maman Sani. Ka zo majalisa. Nan ka zo ka ashi kuɗin ka. Zan baka 10,000. Ai ga ka fara bani kuɗin. Kar ka damu. Nuna mai kai. Yawwa. Ka gani? A cikin akwatin me? Kuɗaɗe ne a ciki. Miliyan 2 ne aka bani. Bashi da nake bi ya zo. Saboda ka zo majalisa nan yanzu ka zo karɓa kuɗin ka. Amma dai ba za ka mu wasa da kuɗi. Kar ka da 10,000 zan baka. Na ninka ma baka ji zafi ba kai? Shikenan. Ka da ka haɗa su kai maman Sani. 10,000 zan baka. Baka da damuwa za a kai mata. Ka ga wani macen. Ka zo kawai sai hamma ka kawo. Malam ya da Allah. Ka ga yayin wake da da kun da baka. Ka ne sai yin wake da Allah. Yiwo ne mu je ka shi da Allah. Jiya nan gara ta wadare ni ta mun zafi yau kuma ka zo kana duka na. Za a ba kuɗi ka zo sai isa da jiyo kake. Kuɗi za a ba ka zo kana ta jiyo. Ka ka taɓa mu kuɗi. Ku zo mu je a baka. Haba. Kuna nan ba ku asisi sai wani kananan banza. Sun gona mini wiwi. Ka digare ta wiwi. Wasu ba sa son shan wiwi. Ka zo ni ba. Bai ma san inda kan shi ba. Shaye kawai. Ba ko zai siye shan. Sai Allah su ko. Ka ji ba mai shaye kake. Kan na to uwar ka wai mi ka fara mai. Yan ka za a yi. Mulki na shiga. Kuɗi za ka san me a cikin nan? Ba ka da ko sisi mu ja ba kuɗi. Haula gidan Allah. Mutum shi haka ma ya isa. Kai, ina ka je ne? So ka sa kuɗin? Ko dai kai ba ne? Za ku samu wawa ne? Don da ita wa yayi ne ai. Wallahi me kuke dukan shi haka? Me muku kuke ta dukan shi? Kayan nan ya zama min da wiwi ta. Ya gama mari na a ce ciyayi ne a cikin abin nan. Kuɗi na da muka zaka bani. Ciyayi ya bude ba a cikin akwatin. Dama wai ba kuɗi bane a cikin wannan akwatin? Wallahi kuɗi ne ko da gani ne sun zama. Ka saka na hada maka kaya a shago? Dan yare na mana wa yaran nan ya zo ya mara wai Kai ban dama aka ce ciyayi ne a ciki.